Yallaɓai, wani ya zo da wasu mutane hudu wai su tawaga hana soyayya sun takura wa Haka ne ɗalibai. yarinya. Haka ne. Abin da ya faɗa daidai ne. Kasancewa ɗaliban mu sai zama masoya suke mun samu umarni daga sama cewa a ɗauko su a matsayin tawagar hana soyayya. Yallaɓai, to me yasa dokar kawai a makarantar mu take aiki? Wannan din wato umarnin gwamnati ne. Saboda haka kuje da Allah kuje. Kai, Yallaɓai da gaske umarni ne daga sama. Umarni ko shirman banza. Wancan yaron ne ya zo gidana jiya. Wani irin antaye ne haka? Ku su waye yara? Ba an tayi muka yi bayan labai, an tayowa muka yi. To da kyau. Me ya kawo ku? Abu ne mai sauƙin labai, ni da abokaina ne muke son aiki a makarantar kayan labai. Ai ba aikin bayarwa a makaranta na. Karka da mu labai, mu za mu kirkiro aikin, sannan sai mu aiwatar. Ba albashi. Kyauta. Yaro to me yasa? Wata yarinya ce nake so ta kware min yan labai, wannan shi yasa. Wani irin maganar maza ne wannan? Dan kawai ka sa yarinya ta kware maka shine za ku kirkiro aiki, kuma har da gaya min duk da zafi na, to ku anta ya waje. Alatsi na tsiya. Tun ina karami na yi sata, zanga-zanga, dabanci, jagaliyanci, yanzu na kawo munzalin sheke-sheke yana biya na albashi kowane wata. Na yi tunanin canza labari na ɓanna, zuwa labarin soyayya, domin na dawo sabon mutum, domin haka bana buƙatar masoyiya ya labai. Kana buƙatar yaro. Kai shugaban makaranta ne mai ra'ayin riƙau, ya ma fi ka wancan shugaban makarantar da yake tankwarawa in ya ji 'yan canji, yana jin 'yan canji zai ɗauke ka aiki. Da wata yarinya farmabati a can, zan jarraba ta kawai ɓata rayuwata akan ta yallaɓai. Daga ta yaro, ta yaya zan bari ka je wancan makarantar da ke da nagartu da yawa? Saboda haka na baku aikin. Mun gode yallaɓai. Duk da haka me yasa ka bada aiki wa macuci irin wannan a makarantar mu Yallaɓai? Ita waccan Fatma Batin ba kowa bace, ya ta. Kwarai.